Hafsa zaki. Mata albishirinku. Albishir kuma? Ko abaya zaki raba musu? A'a, haka kurin. Dakata, ina jinki. Bana maza za su je yajin aiki. Daina dariya, amma wace irin ɗamara maza suka ɗaura? Kan maza sun ɗaura ɗamara ta musamman domin su je yajin aiki. To amma me kike tunanin zai faru? Aiki bana mata su za su yi wa maza kayan sallah, ko ana so ko ba a so. Maza na gargaɗe ku na ja muku kunne ahir, kada ku ba wa kowace mace kayan sallah, kowace ta tashi ta nemi sana'a. Okay, to mun gode. Triple a waya nawa ka siya budurwa kama? Guda 11. Kai kuma fa? Nawa ta fi cikin. Ban taɓa tunanin tsagwaron mahaukaci ba da ke siyo.